da annabi Musa aka hore ma ƙasa lokacin da ƙaruna ya masa sharri ya nemi ƙasa ta buɗe, ƙaruna ya nutse. Ƙaruna bai da wani ɗan uwa, bai da ɗa. Da baban ƙaruna da baban annabi Musa uwa ɗaya uba ɗaya shine zai gada. Ba abin da ƙaruna mai dukiya ne, duk abin da ya mallaka Musa ne zai gaje shi, saboda dan shine ɗan shaƙiƙi ko. Sai mutanen gari suka ce Musa dama dukiya yake so, shi sa ya halakar da shi. Yanzu ga gidan nan cike da gwalagwalai da kuɗi, ba wanda ya sai ya taɓa gidan nan ba Musa ba. Sai annabi Musa ya zo ƙofar gidan ya daka wa gidan tsawa, ya addu'a, gidan shi ma ya nutse, don ka san ya yi fushi. Aka share ƙaruna, babu shi ba gidan ba dukiyar. Annabi Musa ya zauna yana nishi ya gama aiki. Sai Allah ya masa wahayi. Mai Allah ya ce da shi, Musa da kai ka halarci ƙaruna da ba kai masa haka ba. Me isa kai wa bawa na? Kuma Allah ai shi ya yin, amma don ya gwada mana kowa na sani. Ka gani? To da yake janyo Allah ya sa wasu a wuta ba don shi ba. Akwai wanda zai ɓata wa Allah? Akwai wanda ya cuci Allah, Allah ya ce bari sa shi a jahannama? A'a, haƙƙin bayan Allah ne ya janyo Allah ya cika jahannama da Abu Jahal da Abu Lahab da duk Fir'auna. Bayan Allah da suka cuta shi ya janyo musu shiga jahannama. Shi sa za ka ga wuta gida ne na azzalimai. Idan ka cuci wani, ka sake ka taɓa mutuncin wani, to duk ibadan mutum wallahi ya shirya shiga jahannama. Mu rayu kar mu cuci kowa, shine nasararmu. Wannan shine abin da 'yan uwa nake so. Kuma duk wanda ka gani a duniya yana da amfani. Mutane kowa da ka gani da ranarsa, haka abin yake. Kuma ka girmama bayan Allah. Akwai a cikin bayan Allah akwai bayan da idan ka girmama su, kai farin ciki da su, kai musu kyakkyawan zato, to ba kai ba 'ya'yanka ba, 'ya'yanka ila ahirihin Allah sai ya girmama su. Mai muke ci mu yanzu duka ba albarka ba ta iyaye da kakanni? To idan ka sake ka taba irin waɗannan, to kuma lalacewa da ta bi bayan baya kuma shi kenan an shiga uku. Shine Shehu Ibrahim a Kano, a lokacin da Shehu ya zo ya yi nasiha, ya ce ku girmama kowa, hamma ya ce ku girmama 'yan kwaya da masu yawo a titi mahaukata. Muna nan ƙanana, Shehu ya ce wa kasiran ma ana atajalla fihim, da yawa ina tajalli cikinsu. Kar ku je ku wulaƙanta wanda kuke ganin wulaƙantacce ne kuma mai girma ne a wajen Allah. Zaman mu lafiya, mu girmama juna, mu so juna, mu yi lillahi wa rasuli. Gulmace surutai da ba za su ba mu taraki ba, barin su ake. Kuma ba na man cewa yayana Halifa yana cewa Allah ya man rahama, yana cewa ko ba dan Allah ba ka girmama masu girma, don 'ya'yanka su zo su sha daula. A girmama bayan Allah, don kaga kana girmama su, kana son su, kana yi musu uzuri, yanzu na Allah sai ya maka tik da kai da iyalanka kun haye. Kuma abubuwa guda biyu su ne mushkila, su ne abin tsoro a duniya da lahira, babu na uku. Duk kowa da ka gani da musulmi da kafiri, kowa mushkila biyu ce yake nema, ɗaya ta duniya ce, ɗaya a lahira take. Duk wanda ka gani da dattijan da suka shuɗe da mu da muka yi saura, duka fargabanmu biyu ce. Mu daɗin da muka samu albarka Shehu Tijjani muke rayuwa, ba ma jin komai don an mana maganin su. Amma kowa fargaban nan guda biyu, babu na uku. Na farko a duniya take, in ka bar duniya ya bayan ka zai kasance, ya za a gani, ya gaskiya za ta bayyana, ya abin yake da gaske ne. Kowa yana tsoron barin baya fa, ba mutuwar ba ake ji. Yanzu idan kana so, na tabbatar akwai masu 'yan yara ƙanana, in dare ya yi ka tuna ka mutu da 'yan yaye a gidanka da mai shan mama,
in ka fara tunanin mutuwa in an sha Allah jam kaɗan za ka ji hawaye a idonka saboda kana tunanin ya yaran nan su ne manzala ya rike sayyidina Hassan a nan sayyidina Hussein a nan ya rungume su sai ya ce mujabbanatun mubakhalatun wayannan 'yan yaran su suke sa jin tsoro suke sa rowa in kana da yaro ƙanana kana tsoron mutuwa komai gaskiya ka komai ibada ka ba za ka so tafiya lahira so kake su girma su kama hanya su kwari idan wani abu ne da kai kake da shi na ci ko na abinci duk kyautar ka za ka yi rowa yanzu kana da buhun shinkafa guda ɗaya kana da yara 15 babu abinci duk sufancinka wanda an ban san ko su maraɗi sai rowa za ka bari a ce babu kai za ka bari yara annabi ya ce su suke samu rowa matsala ta biyu a lahira tsayuwa gaban Allah kowa komai kafircin kafiri ya san da wannan komai imanin mai imani ya san akwai wannan ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun sai an tume ka me kace ya aka yi me kai shine wani malami yace da za mu mutu a sa mu a kabari mu rube mu zama ƙasa an gama da zancen mu da mutuwa ta zama hutu ga duk mai rai yace amma lamarin ba haka bane walakin na iza mutuna ولو كنا إذا متنا تركنا لكان الموت راحة كل حي ولكننا إذا متنا بئسنا ونسأل عندها عن كل شيء